wata sabuwa yanzu wata budurwa ta cire tsoro ta fito ta yi kaca-kaca da sojoji. Duk da dai ita wannan budurwa ba mu tantance shin wani sojoji ne take zagi ba, na Najeriya ne koko na Nijar, koko a'a ita dai gaba ɗaya ta riga ta yi jam'u kenan saboda irin abubuwan da take faruwa. Inda ta ce lallai dole sojoji su tashi tsaye domin irin wannan kashe-kashe da ake ta yi ko da wani lokaci ana kashe su mata suna komawa jawarawa, sannan 'ya'ya ƙanana suna komawa marayu. Inda ta ce kwata-kwata wannan abun bai dace ba. Ita dai wannan budurwa ta inda take shiga ba ta nan take fita ba, inda ta yi sojoji kaca-kaca ko da wani lokaci. Hausawa sun ce lallai idan abu ya faru irin haka bai kamata a ce kayi jam'u ba, kuma wannan maganar gaskiya ne. To amma ita wannan budurwa lalle ta yi jam'u gaba ɗaya domin duka waɗannan sojoji bata ware ba, wasu kuma da dama suna gani. Babban dalilin da ya sa kenan ita wannan mata ta fito cikin ɓacin rai ta irin wannan maganganu, ganin cewa kwanan aka kama wani babban janar ɗin soja a Najeriya, wanda kuma a ƙarshe 'yan ta'adda suka kashe shi, wanda su kansu 'yan Najeriya da dama wasu sun fito sun yi mamaki ganin cewa wannan janar ɗin soja a lokacin da yake kan aikinsa ya kai matsayin shi ke magana da yawun sojojin Najeriya gabaki ɗaya. Amma a ce yau wai an kama shi har ya wuce awa 24 a hannun 'yan ta'adda, lalle ba a ji a karɓo shi ba, inda wasu da dama suke ganin lalle wannan soja an ci amanarsa, sannan kuma ba a mai daidai ba. Mutumin da ya rike irin wannan mukami na ƙasa ga baki ɗaya, sannan a ce ya shiga wannan hali, a ce kuma 'yan uwansa sojoji ba su amfani da ƙarfin bindigar da ke hannunsu ba, lalle kafin awa 24 a ce sun ceto wannan bawan Allah, amma kuma a ƙarshe har a barsa a zo a kashe shi. Inda wasu da dama suke ganin lalle shi kanshi gwamnan Katsina ba karamin abun kunya yi ba, domin shi da kansa ne ya fito ya wannan sanarwa cewar lalle 'yan ta'adda sun kashe wannan janar ɗin soja, inda har ya fito ya ce lalle yana da ciwon siga da hawan jini da sauran ciwuka. Inda kuma wasu da dama suka ce wannan magana ƙarya ne, 'yan ta'addan nan su ne suka kashe wannan janar ɗin soja, domin a farko akwai faifan bidiyon da aka fito na farko tare da shi da matarsa, inda wannan janar ɗin soja ya kira matarsa ta yi kira cewar lalle 'yan uwan wayannan 'yan ta'adda da aka kama lalle su ake bukata sai an saki, sannan a saki wannan janar ɗin soja, wanda kuma shi kanshi shugaban 'yan bindigan da ya ce ita matar sojan ma zai sake ta da ita su dawo gida, amma sai ya ce ya yi tunani idan ya ce yanzu zai saki wannan matar ɗin soja, to lalle jami'an tsaro za su cewa lalle su ne suka kubutar da ita. Dalilin da yasa kenan ya ce ita ba zai sake ta ba, ya ci gaba da rikonta, wanda kuma sai ga shi wancan janar ɗin soja ya riga ya mutu, sai dai mutane da dama suna tanin to yanzu ita matarsa da kuma yarsa ya za a da su kenan. To ai kuna ganin tunda dai ina ganin tunda kuka ga shi kashi janar ɗin ba a iya cito shi ba, wanda kuma yi ma ƙasar nan matakar amfani, to ina ganin matarsa da yarsa ai ba ta su ake ba. Wannan 'yan bindiga in sun ga dama kaga su kashe su, in sun ga dama su sake su, in sun ga dama kuma su kira iyalansu su ce lalle a bada kuɗin fansa kafin a sake su. Iyalansu in sun ga sa da halin kuɗin fansa su ɗauka su bayar, in kuma sun ga ba su da halin kuɗin fansa su ma kashe su, domin ita wannan rayuwa da muke ciki kamar yadda wani malamin addini ya bayyana lalle linkaya ake, babu wanda ya san wanda zai haye. To wannan magana gaskiya ne. Wannan harka ta garkuwa da mutane a zahiri kullum an san cewa talakawan mu su ake kamawa, ake kashewa, su ake cin mutuncin su. To amma mafi yawanci 'yan siyasan ƙasar nan da kuma manyan masu kuɗin ƙasar nan suna ganin cewa lalle kamar wannan abu na kashe mu da ake mu talakawa iyakan mu kaɗai za ta shafa. To ba san ba shi layi yana zuwa ne idan aikin alkhairi kaga an yi ya samuwa ne, ko kuma aikin shari kaga an yi ya samuwa ne, to kai ma fa wannan abun zai iya samun ka. Kuma wannan magana gaskiya ne. Tunda yanzu wannan mai magana da yawun sojoji ko a wasa ko a mafarki ba mu taɓa tunanin kamar wannan mutum mai girma a wannan ƙasar tamu Najeriya ba, dan ta'adda zai iya tare shi ya kama shi, wanda kun san duk irin waɗannan manya-manyan hafsoshin sojoji ko da sun sauka ba su kan mulkin su, kun san suna yawo da jami'an tsaro wanda za su ba su kariya. To amma mafi yawanci 'yan ta'addan nan dama idan suna fakonka lalle ba karamin shiri suke ba. Kuma yau tun ana kama janar ɗin soja ba ɗauki wani mataki ba, to wata rana za a iya kama shugaban ƙasa gaba ɗaya, ko kuma shi shugaban sojoji a kame shi, ko kuma shugaban 'yan sanda a kame shi. Da haka za ta iya faruwa, domin babu wanda ya fi ƙarfin ƙaddara. In dai har kai kana gani kana kan mukami yanzu baka yi kokari wannan matsala na rashin tsaro da muke fama da ita ba ka iya kawo karkenta, lalle kace zaka bi son zuciyarka, to lalle kuma za ka ga abin da ba daidai ba. Dan haka kaga ya kamata yanzu mahukunta wanda suke kan iko lalle su tsaya su tabbatar da cewa wannan matsala na rashin tsaro lalle an yaƙe ta a arewacin Najeriya 100%.
idan ba ku manta ba a kwanakin baya a wannan kasar tamu Najeriya lallai sojoji sun so su yi juyin mulki kuma babban abin da sa suke son su yi juyin mulki shine wannan matsalar da suke ga muna ta fama da ita a arewacin Najeriya yau a kama wancan a kashe gobe a kama wancan a kashe su kan sojojin kuna gani kullum bin su ake ana kama ana kashewa yadda kasan kaji wadda kuma har wani lokaci ma za ga yan kasar Nijar da sauran kasashen waje suna fitowa suna yi mana gori cewar lallai gwamnatin kasar nan tamu akwai sakaki wanda kuma su kasar su ba saba ganin haka ba amma ta za a ce Najeriya wadda ake gani lallai sojojinta da yawan jama'anta ya ninka kasar Nijar to amma kuma a ce kwata-kwata kasar babu tsaro wanda kuna ganin makwatan mu Nijar da Mali da Burkina Faso kuna gani dukkanin su sun yi juyin mulki ne kuma babban abin da sa suka juyin mulki saboda irin wannan harare ne yan ta'adda da aka zafafa kawowa sannan kuma irin tsananin da suke ganin talakawa suna ciki gashi dai mulki ake na demokaradiyya wanda kuma a doka ma kana da ikon ka fito ka faɗa albarkacin bakinka to amma mafi yawanci za ga lalle yanzu an hana wannan idan ka fito ka faɗa albarkacin bakinka a ƙarshe in ya zo maka da sauki shine a ganka gidan yari in bai zo da sauki ba idan an kama ka har abada lalle ba za sa cikarin gaba yanzu ga misali wanda za ku yarda da shi akwai dan gwagwarmaya wanda yake dadiyata wanda kuma malamin makaranta ne dan jihar Kaduna kuna gani dalilin wannan gwagwarmaya da yake kowane lokaci ya fito ya gaya musu a gabanin gaskiya wasu suka zo da bakaken kaya irin na jami'an tsaro da motoci irin na jami'an tsaro a lokacin suka sace shi wanda tun cikin tsohon mulkin shugaban kasar Najeriya Muhammadu Buhari aka sace dadiyata wanda har yanzu kullum a kafafen sada zumunta muna fitowa muna maganganu amma kuma har yanzu dadiyata lalle ba ga cikakken inda yake ba duk da dai a kwanakin baya an samu wani rahoto wanda wani dan ta'adda wanda ake kira da Musa Kamarawa wanda kuma tuni ya riga ya tuba shine ya fito ce lalle wannan bawan Allah kashe shi aka yi yace kuma lalle shugaban yan sanda na kasa tabbas ya binciki wannan yan sanda wannan ake zargi to amma kuma har yanzu wannan magana shiru kun san yadda kasar nan tamu take Najeriya mafi yawanci doka tana aiki akan talaka ne amma idan kai talaka ka fito ka faɗa ka sai ka ga an ƙareta ka kuma mun san wannan magana gaskiya ne tana aiki akan talaka ne yanzu ka kaddara ni talaka ne yanzu da ce faɗa zai haɗa ni da sarkin garin mu na rantsi da Allah idan an je kotu ba za a tsaya wani bincike ba ya turo yan sanda za a ce kaman wannan ne zai maka laifi kaza kawai kama za a ci gaba da duka na in ta kama ma a kashe ni saboda ana tunanin cewa ni talaka ne iyaye na talaka ne kuma an kashe ni babu wani abin da zai faru to irin wa'annan abubuwan da ake yi na sarrai idan faɗa ya haɗa tsakanin talaka da mai kuɗi ana duba girman kuɗin ka ne ko kuma ana duba girman ka a siyasa ne kawai ba ana duba wane ne mai gaskiya ba kai talaka sai a kama ka da duka a je a kai ka gidan yara daure to irin wannan shi yasa kake ganin shi kuma talakan idan ya fito ba wata hanya da zai iya bi ya rama shi ne sai ya zama dan ta'adda wanda kuma idan ya zama dan ta'addan nan ya zo ya damu talakawa yan uwansa ya zo ya damu masu kuɗi ya zo da mu 'yan siyasan nan duk wannan 'yan ta'addan da kuke gani sun zo suna cutar mutanen mu a ƙasar nan tamu Najeriya da sauran ƙasashen waje kowane ɗan ta'adda za ga akwai dalilin da yasa ya kama wannan harkar ta'addanci domin mafi yawanci za ga kowa da yake zargin cewa Fulani su ne 'yan ta'adda amma a farko da kowa sun cewa Fulani mutanen kirki ne kuma ko a yanzu lalle wasu kaɗan ne daga cikin su wanda suke ɓata gari suka ware daga cikin ƙabilar Fulani lalle suke wannan harkar ta'addancin kuma kowa ya riga san haka har yanzu mu musamman tare da Fulani da kirki wanda suka san mutuncin kansu suka san darajar kansu wanda mun san cewa wani ko hannu ka sa mishi a baki lalle ba zai ciza ba to amma saboda waɗancan gurbatattu yanzu da suka fito suka ɗauki makami suka rena jama'ar kasar su suka rena gwamnatin kasar su suke ta harkar ta'addanci to shikenan za ga duk inda kake ko kama kai da Fulani idan ka shiga wani yanki a ƙarshe sai ga jami'an tsaro sun kama ka kuma ke lalle ana zargin kai dan ta'adda ne wani lokaci ma musamman yan sa kai sai ga take yanke sun kama ka sun kashe ka kuma irin wannan bannar da ake ko da lokaci maimakon ya kawo gyara a ƙasa a'a yana kawo banna ne wannan idan da gaske ne lalle jami'an tsaro suna son su kama yan ta'addan nan to lalle a bari idan an kama mutum da bindiga duk abin da aka yi masa ka gaishe sa amma ba zai taɓa yiwa ba a ga mutum yana yawo hannunsa kalau ba tare da wani makami a hannunsa ba sandan a kama shi kuma a ce lalle dan ta'adda ne wannan kaga ba karamin zalunci ne ba kuma ko da lokaci shi yasa kake ganin su Fulanin da wanda suke ta'addancin da wanda ba sa ta'addancin yanzu duk sun shiga cikin tashin hankali domin yanzu kuna gani kamar irin ta Benue gaba ɗaya da mutumin kirki da mutumin banza in dai kai ba Fulatani ne gaba ɗaya kuna gani duka haka gwamnan ya hada ya kore su wanda kuma wannan kwasan cewa a dokar kasa ba ya musu adalci ba ko da lokaci ita toka abin da ta tanada shine duk wanda aka samu ya aikata laifi lalle shi za a yi hukunci wanda kuma bai laifi ba lalle a kyale shi to amma kuma kana gani shi wancan gaba daya jam'iyyai wanda kuma kowa san cewa a kowace kabila a kowane bangaren sana'a ana samun mutumin kirki a ciki sannan kuma ana samun dan iska to kaga bai kamata a ce a jam'u ba domin har 'yan siyasa akwai gurbatattu wanda za ga sai mutane alƙawari amma idan sun dauki wannan alƙawari ba sa cikawa sannan kuma akwai wanda za ka gama lalle idan sun dauki alƙawari suna cikawa wasu kuma za ka gama har abin da ba su dauki alƙawari ba in sun samu nasara sun hau kan wannan mulkin za ka ga bakin gwargwaro suna yi kaga duka a kowane bangare ba tare aka zama ɗaya ba kaga ya kamata duk abin da ta so irin wannan a cikin kabila in aka samu wani mara kirki to iya mara kirkin da aka kama sai a mashi hukunci sauran kuma kaga kyale su zai ci gaba da rayuwar su yadda dokar kasa ta tanada domin dama an tanada cewa duk wanda ya laifi a hukunta shi wanda bai laifi ba kyale shi dan Allah dan Annabi idan yau ne farkon zuwan ka wanta tasha ta mu ka danna mana alamar subscribe ka danna mana alamar karrawa kai sharing din bidiyon nan kai like
muna gode. Sojojin Najeriya don ubanku ku tashi daga bacci, don ubanku ku tashi daga bacci. Mataye sun gaji da sa bagagen kaya, yara sun gaji da asaran iyayensu, yara sun zama marayu, mata sun zama gwamraye, don ubanku ku tashi daga bacci. Yara sun zama abun tausayi, yara dewa ba su da uba ne, sakamako an kakkace musu iyaye, don ubanku ku tashi daga bacci. Mataye sun gaji da sa bagagen kaya, in kuka yi wasa yanzu kowace mace za ta daina auren soja, don abubuwan da ake da sojoji. Mata dewa sun zama gwamraye, mata dewa sun zama masu da mazaje, mata dewa kakkace musu mazajen su, kuma sakamakon wa'annan duruwan suna kakkace musu mazaje. Yara dewa sun rasa iyaye, don uban ku tashi daga bacci. Sojojin Najeriya, don uban ku tashi daga bacci. Ina jiragen da aka kawo muku, ina jiragen da aka kawo muku, don uban ku gaya wa komandan sojojin Najeriya a ba ku ƙauda domin ku je ku kakkashe wayannan mutanen, don uban ku tashi daga bacci. Mata ya sun gaji da sa bakaken kaya, yara sun gaji da zaman maraici. Takaice nasiha ga sojojinmu na Najeriya dangane da abin da ya shafi matsalar rashin tsaro. Abin da ya sa na ce nasiha a takaice ga sojoji, in ba soja bane kai ka wuce, domin wannan kira ne na musamman ga sojojinmu na wannan ƙasa Najeriya, domin kusan su ne kusan ƙashin bayan tsaro a kowace ƙasa. Idan aka wayi gari rayukan gama garin mutane ya zama ana kashewa kamar kiyashi, har ta kai ga an tsallako ana kashe rayukan sojoji, ana kidnapping din sojoji yadda ake kidnapping na normal mutane civilian. A ce yau Najeriya an wayi gari ba karamin soja ba, ba kanal ba, ba lieutenant kanal ba, an wayi gari a cikin sojoji har janar na soja, ko dai ka ce mai ritaya ko ka ce mara ritaya. Domin soja, mu abinda muke daukan aka ce wannan soja ne, soja koda in dai ya kai janar, koda mai ritaya ne, mu muna masa kallon wannan ba karamin mutum bane, kuma mutum ne muke kallon wanda inda za a ci rashin sa'a ƙasa ta rikice yadda ta rikice a yanzu, waɗannan tsofaffin janar ɗin dole su za a nemo kuma su saita ƙasa ɗin, ma'ana su za a nemo a yi shawara da su saboda su ne mazan jiya. To sai aka wayi gari waɗannan janar da muke da su a lokacin da suka gama bauta wa ƙasa, sun yi daidai ko sun yi ba daidai ba, in suka yi ritaya su ma suna jerin cikin waɗanda 'yan ta'adda ko dai su kashe su ko su yi kidnapping ɗinsu. A lokacin da sojoji ke da ƙarfin da yawan aka waye gari a matsayinka na civilian gama garin mutum, sai kuka samu matsala da wani soja ko wata 'yar ƙwarya-ƙwarya ko wani layi cikin wata kasuwa, sai suka samu matsala da wani soja, sai aka yi wata rigima a cikin gari. To ko shakka babu waɗannan da suka yi rigima da wannan sojan, in ba sa abu sai sun gwammace da sun sani. A lokacin da soja yake da wannan ƙarfin, a lokacin da soja a garin Abuja inda ake rikicin filaye, duk wanda yake ya zo don ya faɗa da soja, ko da ƙarfinsa ya kai na ministan Abuja akan abin da ya shafi filayen Abuja, to sojoji baya iya nuna sojoji yatsa, sojoji suna nuna masa su sojoji ne, kayansu bai taɓuwa, ɗaya daga cikinsu bai taɓuwa in a cikin gari ne. Wanda ko shakka babu irin wannan kuwa da ƙarfi da kuke da shi a matsayinku na sojoji, wato kai tsaye abin da muke tsammani shine mu ga kuna nuna shi, mu gan shi ƙarara, musamman kan 'yan ta'addan daji, kan 'yan Boko Haram, kan 'yan IFOP masu kashe mutane, 'yan ta'adda ba ji ba gani, kan 'yan ta'addan da ke mutane barazana don ƙoƙarin ganin wai sai an yi ƙasar Oduduwa ta Yarabawa, kan 'yan ta'addan daji na arewa maso yamma da arewa ta tsakiya, waɗanda suke kama mutane su karɓi kuɗin fansa ko su taho da bindigu su tada ƙauyuka su kashe su babu ji babu gani.
waɗannan muna tsammanin ƙarfinku ya tasirantu kan 'yan boko haram waɗanda idan aka ce musu ga kunan wato ko da akwai burbushinsu za su ari ta kare a neme su a rasa. To abin mamaki sai muka ga cewa ku da kanku a gurin waɗannan 'yan ta'adda ɗin kamar kuna abin yana nema mu ce kuma kuna kwasar kashin ku a hannu, wanda kuma ko shakka babu in an ce abin da muke gani har a gaske haka ne, to ƙasa ta riga ta watse, ƙasa ta samu matsala ta ƙarshe. Abin da ya ɗau hankali na ga ya kamata na yi nasiha ga waɗannan manyan sojoji, musamman waɗanda suke kan aiki a yanzu. Idan a matsayinka na wanda janar ne kai ko baka kai janar ba, ko ko a'a wani babban polis ne kai, ka kai matsayin kwamishina ko IG ko DIG ko SP ko CSP, a yanzu kana da tsaro, kana zagayawa inda kake so in ka ga dama, ko da garinku ana kidnapping ba za ka je ba, domin me kana da gida a Abuja, kana zaune cikin garin Abuja, kana watayawa tare da jami'an tsaron da suke raka ka saboda a yanzu kana office. To lallai yana da kyau kowannen ku ya koma shi kadai ya zauna ya tunani. Mutanen da suke a matsayin janar na soja, wasu aka kashe su kamar irin su janar alkali, wani aka yi kidnapping ɗinsa, ko in ce waɗansu aka yi kidnapping ɗinsu kamar irin su tsohon janar Rabe, waɗanda aka yi kidnapping ɗinsa a garin Katsina. Ku waɗanda kuke aiki a yanzu, idan har ba ku yi amfani da fawa da ƙarfin da kuke da shi na soja kuka dakatar da wannan abun ba, shin me tabbas ɗinku kuma a gobe in kuka yi ritaya haka ba za ta same ku ba? Me tabbas ɗinku gobe in kuka yi ritaya za ku iya koma cikin iyalanku ku zauna hankali kwanci? Ku tuna lallai a duk lokacin da ɗaya cikin ku ya ritaya, faɗa ajin da yake da shi a yanzu lokacin da yake kan aiki, da damar da yake da ita ta abe shi a baya, watakila ana masa jiniya da masu gadi sojoji gayya guda da bindigu na ƙare dangi. To ku sani cewa idan fa aka wayi gari a yau in kai ritaya, ko nawa ka tara ko me kake da shi, faɗa ajinka ya ragu. Adadin mutanen da suke binka a baya suke maka gadi sun ragu, babu su. To ko dan ba komai, ko dan haka shi yasa na ga na zaɓi ne muku nasiha, ku yi kanku gata, ku yi ƙasar ku gata, domin zubewar mutuncin ƙasar ne a wayi gari a ce ɗan bindigar da yake jin tsoron ɗan banga, wanda yawan aka wayi gari aka ce ga gungun 'yan banga a wani ƙauye sun taru suna da bindiga ta toka, suna da adduna a hannu, 'yan bindiga na shayin shiga wannan ƙauyen. Yau a wayi gari a ce 'yan bindiga ba sa shayin yin kidnapping ɗin janar ɗin soja ko da mai ritaya ko na abu mai kama da haka, ko shakka babu. Ni zan gaya muku gaskiya, wannan kofar sojoji ku kuka ba da ita, domin a Najeriya ba wanda ya fi karfin ku, kun fi karfin kowa. Hatta fadar shugaban kasa wani lokacin idan kuka ja daga, kuka ja layi, tana jin tsoron ketare iyakakku, domin mun gani a lokacin da Wike ya so ya ketare iyakakku ko ta filin dan uwanku, lokacin da baku yadda ba, lokacin da baku so haka ba, sai gashi manya-manyan jigajigai daga gwamnati, manya-manyan jigajigai daga fadar shugaban kasa suna rarrashin ku akan wancan abin da ya faru na sa'insa da aka yi da ɗaya daga cikin ku. To ko shakka babu wannan ya haska mana cewa mulkin demokuraɗiyya ko da ya lalace sai kun ga dama sannan ku taɓu, sai kun ga dama iya taka ku. Lallai da wannan nake nasiha ta musamman ga sojojinmu, ku tuna lallai irin wannan abubuwa da suke faruwa, ake wulakanta waɗansu a cikin ku amma kamar ba kwana, lallai ku sani abin mu yana damun mu, yana taɓa mu a matsayin mu na 'yan ƙasa, yana taɓa ƙasar a matsayinta na ƙasa, yana taɓa darajarta da mutuncinta. Kuma mutuncinku na yin ƙasa, na zubewa a idan 'yan Najeriya. 'Yan Najeriya su ne muku kallon yoku da su ba ku da bambanci, bayan kuma ƙarya ne da ku da 'yan Najeriya akwai bambanci, domin kuna da training, ku ne masu ba da tsaro, ku ne waɗanda in kun yi gaba ana tsammanin duk abin da ke gaban za ku iya maganinsa, za ku iya ture shi, duk bala'in da ke gaban kun fi ƙarfinsa. Idan aka wayi gari aka ce ku ɗin an sa ku a gaba amma kun ja da baya kun gudu, waɗansu ƙazamai, waɗansu 'yan daudun da ko abinci ba sa iya ci su ƙoshi, matsorata ba sa iya zama sai a dokar daji, a matsayinku na waɗanda dama an muku training don ku yi flushing ɗinsu out daga dajin duk inda suka kai da iya ta'addanci. In ya zama na cewa kuma
shakkar su kuke, tsoron su kuke, suna iya muku da yadda su ga dama, to ko shakka babu wannan abu ne wanda lallai idan ya ci gaba da faruwa, lallai ku sani a matsayin ku na sojoji kuna da ragowar mutunci har yanzu. Ba ma buƙatar a waye gari a ce mutuncin ku ya karasa tambadewa, mutuncin ku ya karasa zubewa. An waye gari a ce civilian yadda waɗannan marasa kunyan yaran suke iya cin mutuncin janar, ko su ci mutuncin tsohon janar ko sabo, ko su ci mutuncin karamin soja su kashe shi suna jin ba abin da za a yi. Ba ma san a waye gari normal mutane a gari su ga irin renin da waɗannan mutanen suka yi muku, su ma su kudura aniyar yin hakan, wanda hakan kuma ba zai taɓa haifarwa da ƙasar zaman lafiya ba. Saboda haka da wannan lallai nake addu'a ta musamman Allah subhanahu wata'ala ya taimaki rundunar tsaron mu ta soja, ya taimaki sojojinmu masu zukakurai, masu himma, waɗanda a koda yaushe abin da ke faruwa na rashin tsaro a wannan ƙasa tamu Najeriya yake ci musu tuwo a ƙwarya. Lallai a ƙarshe ina kira gare ku, kira na musamman, wallahi summa tallahi ku daina dakata 'yan siyasa. Waɗannan 'yan siyasan shekara 4 ne ko shekara 3, wani ma idan ya hau mulkin ba damuwarsa al'umma ba damuwarsa ku ba damuwarsa ƙasar ta ɗore ba, damuwarsa in ya ebi abin da ya yi ba ƙasar ta daɗe ba ta tashi ba. Amma ku da yau mutum in ya shiga soja zai shekara kamar 30 da wani abu yana wannan aikin. Ta yaya za ku yadda waɗanda suke zuwa su shekara 8 su huce su wargaza muku kariya shekara 30 da wani abu? Kar ku yadda da wannan. Kun girma haka, kun fi ƙarfin haka, kada a buga wannan gam ɗin da ku. Da wannan muke roƙon Allah subhanahu wata'ala Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya. Jama'a kun ji bayani na wannan budurwa ko kuma wannan matar aure akan irin abubuwan da yake samun su matan sojoji. Ina ga dalilin da yasa kenan ta fito ce wannan korafi. Kuma irin wannan korafi a kwanakin baya akwai wasu mata da suka fito suka irin wannan korafi a Najeriya lokacin da aka yunkurin juyin mulki, aka kama wasu janar ɗin soja akalla 40 da wani abu da kuma fararen hula, wanda su ma iyalansu a wannan lokaci sun fito sun koka cewa kan gwamnati ta yi haƙuri ta saki wa'annan wanda aka kama, wanda kuma wannan magana gaskiya gwamnatin Najeriya bata karɓe shi ba. Domin ba wai gwamnatin Najeriya ba, ko kai a matsayinka na talaka yau ko kuma a matsayinka ne mai kuɗi aka ce maka wani ya zo gidanka da niyyar zai kashe ka, kuma kai Allah baka sa aka fi ƙarfinsa ka kama wannan mutum, a ce kuma kai haƙuri ka sake shi, ni na san hakan ba zai taɓa yiwa ba. Sai dai tunda kai hukunci ba hannunka yake ba, idan hukunta sun sake shi kaga babu yadda zaka iya yi. To barantana shi ko shugaban ƙasa, kowa ya san cewa a doka kowa yana ƙarƙashin sa. To kaga tunda kowa na ƙarƙashin shi, za mu iya cewa kaga hukunci na hannunsa. Domin yau idan shugaban ƙasa ya ga dama a matsayinsa ne mai mulki, kamar ni yanzu ko ban laifin komai ba, in ya ce a kama ni a kashe ni, haka za a kama ni a kashe ni, ko ba abin da za a yi. In dai anan duniya ne, shari'a sai a lahira in an je, saboda me yanzu shi yake da mulki. A ƙa'ida ta doka kuma dole mai mulki yana gaba da kowa, ko yana adalci ko yana zalunci, dole dai shi zaka mai biyayya. In kuma ma ka ƙi biyayya, kai zaka sha wahala, ba shi zai sha wahala ba. Domin ko da lokaci shi mai mulki zai yi amfani da ƙarfin jami'an tsaro ne, wanda idan ka kangare a kama ka a azabtar da kai yadda aka ga dama. To balantana wa'annan sojoji yanzu sun kangare ne, inda sun samu nasara ka kaddara juyin mulki za su mai, wanda kuma juyin mulkin nan wani lokaci yana iya zuwa ma a kashe shugaban ƙasa. Haka ta sha faruwa. Dan Allah dan Annabi, in yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share din bidiyon nan, ka like. Muna godiya sosai.